shiga aljanna na rantse da Allah certificate ne daga annabi ba ni na fada ba wallahi annabi ne ya fada duk wanda yake so ya shiga aljanna abubuwan suna nan sun kai 11 amma yau zan giya muku daya jifa jifa mun samu lokaci zamu na fada na rantse annabi ne ya fada kuma yanzu yanzu zaka samu aljanna ba sai an tace annabi waje ba bai kaje ka kama kafan wani ba ba baro hanka da kama kafan kuna so ko yanzu ka fada a zuciyanka manzo Allah ke cewa man sa'al jannata salasa marrat faqalatil jannatu allahumma adkilhul janna wa man istajara minan nar salasa marrat faqalatin naru allahumma ajirhu minan nar yanzu ka fada duk wanda yace ya Allah ba ni aljanna ya Allah ba ni aljanna ya Allah ba ni aljanna aljannan ne da kanta za ta roka maka alfarma a baka ita haka wuta ma in ka fada ka fada ko mu wuce Allah ba mu yi kuncin jarraba da Allah zai jarrabe mu da ita